salatin sake wanke zuciya ko tsananin azaba. Ni haske da kyalkyali shi zana gaida shugaba, annabi ne ja gaba, ka ja gabar rasulillah. Duk inda ake ambatan rasulillah Jabir yana nan, bai shi ma yana nan, baba uba yana nan, Abdulsamad yana nan, fage da rasulillahi ba fargaba. Ni haƙuri da juriya abban Fatima ne rasulillah. Alhamdu na gode Allah, hanyar ka ce na billah. Duk sanda na yi kwalla taskar ilahu a nan ake bani.